Kwarai kuwa. To shiga zan aje ki. Kawaye na ma za su iya zuwa. Kwarai ma ko ƴan mata. Uku ma za su iya zama a baya su bararraje. Rajendra. Na miyan labai. Daga Adiyar wani yanki zamu bu mu isa Besant Nagar. Muka yi sauri cikin minti biyar za mu isa. Za mu ba hanyar Changalpat, za mu kewaye jajayen duwatsu, sai mu hawa hanyar Madurai Bayal. In muka bi yanke kuma muka yi sauri za mu yi sanar da sa'o'i 2. Shikenan mu an taya. To yin labai. Mun gode labai. Mun gode labai. Ku shiga zan zo same ku. Mun gode labai. Mun gode labai. Yawa. To shikenan sai an jima. Me zai hana ma ka shigo? Me zan yi kuma idan na shiga ciki? Haba, ya za ka ce haka? Mu ma nan gaba ai za mu irin wannan taron ko ba haka ba? Sosai ma kuwa. To ka shigo kaga sai ka gani. Rajendra. Ni ma shigo ne labai. A ba bukata. Idan suka bayar da shayi ko kayan makulashi a ciki zan gaya musu cewa direba na yana waje a kawo masa. To yin labai ina jira. Daga damu da wannan. Yaro Shalele? Mama? Da kwai wani babban minista mai suna Kamaraj. Kwaikwayo zaki? Kwarai kuwa. Bai ba.